ina cin biredi biredi tana kuka tana zuba baka ina cin biredi biredi tana zuba tana kuka kallo sai da kai ta kallo na Allah inda dai azumin ya magana dogora can kana ga ya dora zai je sha ba dan gwara azumi ta mai karfi ka ga shi ko jar kana hada gudu ta mai zari kai barin zan gana kare amma ga azumin shin din ga wanda yana shoro a gefe jiran faɗi misali na kare mutumin ka tamar ai baka sana ba ya sha ruwa wallahi ruwa ya sha kwanan bayan gida yanzu haka nan wallahi ruwa yana zuwa ya ga bari ya sha bayan gida azumi kware ne Abdullahi subhanallah ashe na ba azumi kake yi ba shiro na ga nan a'a dutse na ka dauko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi mahagi na mahagi wallahi kwana na kai ina ga nuna ka dauko ruwa zaka sha ka ce ma ba kwana na kai wallahi ba ga nan bisa ka tuya don Allah kala azumin mu nawa azumin mu uku yau